Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu dai da warhaka. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri namu wanda zamu gwada yanda za a yi bude Google Play Store. Muna roƙon wanda suke farkon su wanda suke su taba zuwa wannan tasha ta mu ta kawai Aboka TV ba, da Allah su yi kokari su danna mana subscribe kana su danna ƙararrawar sanarwa ta yanda daga mun dora sabon bidiyo mu za su gani kuma za su iske su da duk inda suke. Ba tare bata lokaci ba za mu shiga cikin shirin namu insha Allah. Muna roƙo dai ku yi mana liking, ku yi sharing ta yanda bidiyoyin mu za su rika zuwa suna tarar da mutane insha Allah. To yanzu za mu shiga ne cikin Google. Ga yanzu Google ma'ana kenan Google Play Store kenan da ka bude shi shine zai kai ka ko ina da ko ina. Ma'ana Google Play Store gaskiya wani application ne wanda idan ka bude ma waya shi da kowane lokaci za ka rika samun ayyuka wanda mutane suka dora. Za ka iya danna subscribe idan ba ka shi kuma ba za ka iya ma kowa subscribing ba, kuma halau ba za ka iya wasu ayyuka ba wanda sun shahi connection kenan. To ba tare ba ta lokaci ba za mu shiga cikin yanda za a bude Google Play Store din. Farko dai za ka shiga cikin shi Google Play Store din, Google kenan. Shi nan za ka jira shi dan gama setting, ya gama yanda zai setting ba. Za ka yi dan jira shi ne idan babu ƙarfin connection ne. Gashi nan ya fito yanda hoton wani gishi yake. To da farko dai zaka shiga cikin inda ga wani guri ne inda aka rubuta create and contact kenan shine karshen kasa nan, wani guri karshen kasa banda wannan inda aka rubuta saving din nan karshen kasa ga wani guri ne inda aka rubuta create and contact, zaka shige shi kenan haka. To nan gurin ya nuna muku su zabi guda uku. Nan gurin kai ne zaka bude ko kuma danka ne zaka bude ma, ko kuma zaka bude ne domin ajiye wasu abubuwa a cikin wayarka. Kenan tunda kai ne zaka bude sai ka danna na farko na karshen sama formuwa. Okay, nan sai ka zo ka rubuta ma'ana sunanka kenan. Ka zo ka rubuta sunanka, munan gurin kenan wanda zamu bude da shi Muhammad Ali. Okay, gashi nan kenan sai ka ga wani gurin da aka rubuta c'est bon kenan ka danna shi saving kenan. Okay, kenan yanzu nan gurin ana so ne kenan ka bada shekarunka, yaushe aka haife ka, wani wata shekara. To nan farko zaka zo ka rubuta ranar da aka haife ka. Nan na biyu kuma zaka zo ka rubuta a wani wata ne. Na uku kuma zaka zo ka rubuta a wata shekara ne. Na karshen kasa nan ga wani guri nan na karshen kasa inda aka rubuta inda gashi nan dai wani guri inda aka yi alama da wannan kenan zaka shiga cikin shi. Mace ne kai ko namiji ko kuma a'a ba za ka doka ba, babu wannan zabin, babu zabi kenan, ba namiji ba mace. In kana so to kenan yanzu nan mu da ke namiji ne ga wani guri ne inda aka rubuta kenan shi zamu shiga mu rubuta kenan. Zamu shiga mu saving kamar haka kenan ga wani guri nan karshen kasa sai mu saving. Okay, nan gurin ana so ne ka zo ka rubuta body pass ɗinka, ma'ana address Gmail ɗinka. Address Gmail kenan mu nan za mu zo mu rubuta kamar haka. Kuma za ka zo ka sake maimaita shi kamar yadda suka yi can baya. Okay, to a wani guri nan kenan sai ka zo ka rubuta sunan account din numeron ka kenan. Ka rubuta numero, mu kenan numeron da zamu yi aiki da shi shine numeron anan gurin. Okay, kamar haka kenan. To sai ka zo ga wani guri nan karshen kasa, kenan sai ka yi saving din shi. Yawara kenan ga Gmail ɗin kanan, ga numeron kanan, ga account ɗin kanan na YouTube kenan, komai da komai sun gudu. Sai kai saving.
zaka jawo ƙasa akwai wani guri wanda aka rubuta accepte kenan sai ka shige shi. kenan yanzu gashi nan suna hada ma Google ɗinka, sai ka hada ga wani gurin da aka rubuta please kenan to sai ka zo accepte. to kenan yanzu gashi nan yanda ka bude Google Play Store, zaka iya zuwa ka jawo application da sauransu da ma kowane su irin ayyuka ne zaka iya zuwa ka yi a cikin Google Play Store din. kenan yanzu zaka iya zuwa ka yi creating wani abu wanda kake so ka yi ko ma menene. to mu yanzu nan da ke bamu da karfin connection dai haka, amma bari mu je mu bude Google Play Store domin mu shiga cikin Google Play Store domin mu gani yadda tsari yake tafiya insha Allah. to kun gani da ba mu iya shiga cikin Google Play Store, sabanin mu yi create ne shi ba mu bude shi ba mu yi wannan shi kenan zaka danna wannan da alamar san wannan yake. aiwa to gashi nan kenan Google Play Store ya bude, zaka yi zama nan kai wannan kayan master shi ma insha Allah za mu yi bidiyo akan shi wannan kayan master domin shi ma iya da ayyuka sosai a cikin shi. to da wannan muke cewa kasance lafiya. idan wannan bidiyo ya burge ku danna mana alamar subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda daga mun dora sabon bidiyo za su zo zuwa gare ku insha Allah. kuma insha Allah duk wanda yake bukata a tallata